Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce mai wannan halin bai yi imani da shi ba. In dai kana da wannan halin, ya tabbata daga bakin Annabi Muhammadu ya ce baka yi imani da shi ba matukar kana da irin wannan halin, kai fa aiki ya same ka. Ya kai wanda ka yi imani da Annabi, ka tsaya ka saurara, kana daga ciki ko baka daga ciki. Idan kana daga ciki sai ka kiyaye. Annabi ya ce duk wanda yake da irin wannan halin to fa bai yi imani da shi ba. Ban san abin da zai hana ka tsaya ka saurari annabinka ba, annabin rahama. Sannan ya umarce ka, ya ce ka isar da sakon shi cikin al'ummar shi, ko da aya ɗaya ne. Annabi ya ce duk wanda ya ga sakon shi ya tura ma al'ummar shi wannan sakon, annabi ya ce Allah ka haskaka fuskar wannan bawan. Annabi ya ce idan Allah ya shirya mutum ta dalilin ka, ya fiye maka a baka jajjayen raƙumma guda 10. dan Allah ka taya ni isarwa, ka yi sharin in wannan. Annabi Muhammad ya ce bai yi imani da ni ba mai wannan halin, mawadacin da zai bar makaucin shi ya kwanta da yunwa, alhali ya san wannan makaucin nashi bai da abin da zai ci, shi kuma ya fi karfin abin da zai ci na shekara 20 ma, ya bar makaucin shi ya kwanda yunwa kuma ya san da haka. Annabi Muhammad ya ce wannan mutumin bai yi imani da ni ba. Kai fa kaji wanda makaucinka talaka ne yana kwana da yunwa, kai mawadaci ne. Idan dai har ba ka taimakon shi, Annabi Muhammad ya ce baka yi imani da shi ba sallallahu alaihi wasallam. Dan Allah ka tura wannan sakon cikin al'ummar shi. Sunana Habibu Ammani, fatan alkhairi, bissalam.